kawo waɗannan zantuka da ake ta yi yanzu shi ma sunna ce ko bid'a ce kenan, tunda ya saba wa kunzumin salafu gaba ɗaya. Idan an yi wannan a zo a yi maganar walidan shugaba, yanzu wani irin musiba ce take mamaye dan adam mal, wani irin bala'i ne ike mamayar lokacin da ake so a yi furuci da waɗannan zantuka. Jikokin shugaba an tattaka su, wanda duk ya ce ma yau rayuwarsa ta ƙare a kan sha'anin annabi, yau babban jari shine ka zo ka kama hanyar yayyaga masa alfarma. To yau kai ne malami, kai ka san ina aka dosa. To a saurara kaɗan, tafiyar ba ta da nisa. In dai a wannan rayuwar ce ko me kake yi ɗan taki kake yi wallahi, kuma duk yadda za ka yi ka jirkita abin da ike shiryayye lafiyayye, ka je ka iya abin da za ka yi, amma ka sani cewa akwai wani mai duba kan aikinka, akwai almuhaimin yana kallon me kake yi. Duk wani abu da za ku cuɗanya zamani ya gamu da an yi abubuwan da ma sun fi waɗannan abubuwan da kuke. An yi zamanin da in dai ka hau mumbari za ka yi hudu ba, to in ka zo ƙarshe sai ka kira sunan sayyidina Ali, kai ta tsine masa, kai ta jawo masa la'ana Allah, da shi za ka yi hatama kuma a zo a yi sallar juma'a. An yi fa wannan zamanin ba, da dukkanin haularsa da waɗanda suka kewaye da shi. An yi wannan lokacin, wannan abubuwan ne suke ta tafiya. Kuma shugaba an sani dai shi ne dama as-sadiqul masduq, mai gaskiya ne a kankin kansa, kuma dole mai gaskiya ne a waje zahiri da baɗini. Da aka tashi za a shaƙe wuyan Arkusu Tamimi, Zulhuwaisara, yace kar ku kashe shi, wallahi ba shi kadai bane.